ban gaji ba. Ni ban gaji ba. Prince Production. Ban gaji ba da kalar wahalar da na sha, ki sani da wata ki da ɗani zan ji muri na ga soyayya. Na faɗa miki na da na miki so ba karya bane ba, yadda nake ji ki zuciyata bayan kaina bane ba. Yarda ki amsa duk da na san dai ba lallai bane ba. Ki haƙuri ki ji sako na daga ke na rufe, yadda gwani na ga aini ne matsayar ki na soyayya. Ni ban gaji ba. Mu haɗa shi kana mu jure, wasu mu jure sosai zai zama dashi. Mu dai mun gane zagirin sowa ne san badilin shi. Cikin ganna zagayen ne mun ki jiki ya daɗe, ki nazari kan abin da na ce na san babu jayayya. Aikin san na sai ga wata yar magana, in kika je ki gida ki tuna hanta. Bana san rigima amma san ki yare mini hauta. To ke ma ki sani za ya fi kyau mun sasanta. Ni ban gaji ba inda na ce ban gaji ba, kin sani inda wata ki daɗa ki daɗa ni na san zan ga soyayya. Dan Allah ki kula ni, dan na gaza ki hazani. So ne ya kama ni ya daure ni yayi bin rauni. Inda kin duba ni za ki rufa ki yo sayani. Ki ɗaya zan wacce na ni mai kyawu na kamanni. Inda na ce ke nake so ke ma ce min kina so na. To ai kin san ina so kuma ina so. To babu simi ba da fara tunda na ga ki nake buri. Ki zamto uwar yaya a gare ni cikon fari. Na san ki so na hakika ta da alkawari, ba domin hari na saki kula da badan Allah. Dan Allah ni ban gaji ba tunda na ce ban gaji ba, kin sani ki haƙuri ki gwada mini so karki min da jayayya. Midgate Mix. Beats Upton Records.